Himma ba ta garago. A wani gari mai suna Gwarama, akwai wani yaro mai suna Mudan. Mudan yaro ne mai kirki, mai fara'a, kuma duk inda yake sai an yi dariya saboda tsabar barkwancinsa. Amma idan aka zo batun makaranta, Mudan ba ya son bayar da himma ko kaɗan. Mudan yana son wasa. Da zaran an tashi daga makaranta, nan take zai ajiye littattafansa ya sheka da gudu zuwa filin kwallo. A wajensa, karatu wani nauyi ne da takura, kawai mai gundura da kuma ban haushi. Kuma duk wani aikin gida, homework da aka bayar, sai ya jira har sai dare ya yi sosai, ko kuma da sassafe ya yi ta tagagarin ƙarasawa yayin da sauran yara ke shirin tafiya makaranta. Ko kuma ya fi so ya dogara ga wata ƙawarsa, wato Hafsa, wata take zaune kusa da shi a aji. Mudan ya kan ce cikin laluma, Hafsa, don Allah ki nuna min yadda za a warware wannan lissafin. Yana faɗa yana so saƙiya, saboda shi kansa ya san yayi abin kunya wajen tsayawa yana roƙar ƙaramar yarinya taimako a aji. Amma ba yanda ya iya tun da shi bai mayar da hankali ya koya a lokacin da ake yin darasin ba. Hafsa yarinya ce mai natsuwa kuma mai matuƙar himma. Takan yi murmushi ta taimaka masa, amma a kullum tana cewa, Mudan, dole ne ka yi ƙoƙari da kanka. Fannonin karatu sun fi kyau idan kai ne ka gano su da kanka. Wata rana, Malam Sule, malamin lissafi mafi ƙwarewa a makarantar, ya sanar da wani babban shiri na gasar ilimi. Duk wanda ya ci jarabawar da maki mafi girma, to shi ne zai wakilci makarantar a babban birni. Kyautar ita ce littattafai masu kyau da kuma tarin wasu kyautuka masu ƙayatarwa. Mudan ya cika da murna, yana son kyautar sosai. Ya yanke shawarar cewa wannan shine lokacin da zai nuna ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Amma bayan an sanar da gasar, Mudan bai canza halinsa ba. Ya dai yi kwana 2 yana ɗan duba littattafansa, amma bayan minti 10 kacal sai ya watsar ya tafi wasan ƙwallon da ya fi masa komai a rayuwarsa. Yana ganin cewa ai da sauran lokaci. A gefe guda kuwa, Hafsa ta ninka himma da ƙwazanta akan na baya. Ana tashi ta koma gida, ta yi wanka sai ta fara karatu har sai an kira ta cin abinci. Takan ce, himma a yau, wasa kuwa sai gobe. A ranar jarabawa, Malam Sule ya raba takardun tambayoyi. Mudan ya dube su, hannunsa ya fara rawa. Babu ko ɗaya daga cikin tambayoyin da ya gani a lokaci wadda zai iya amsawa saboda ya ɓata nasa lokutan a wasa. Kuma ya yi ƙoƙarin duba takardar Hafsa, amma Malam Sule yana tsaye a kusa da su, don haka babu wannan dama. A ƙarshe, Mudan ya cika takardar da amsoshin shirmi da shiririta masu cike da kusakurai. Bayan mako guda, Malam Sule ya sanar da sakamako. Hafsa ce ta lashe gasar. Ta samu maki mafi girma, kuma makarantar duka aka dinga yi mata tafi ana yabawa. Mudan kuwa shi ne ya samu maki mafi ƙasƙanci a duk faɗin ajin. Mudan ya kasa ɓoye baƙin cikinsa, ya koma gida da fuska a murtuki. Mahaifinsa, baban Kora, ya gan shi, ya ce, Kai Mudan, me ya faru ne haka? Na ga kana zama a gaban littafi kwanan nan, amma me yasa sakamakon bai zo maka da kyau ba kuma? Ya faɗa yana mai duba sakamakon da ke hannunsa. Mudan ya fashe da kuka. Baba, na faɗi wanwar. Jarabawar ce take bani wuya. Baban Kura ya zauna kusa da shi. Dana, ba wai jarabawar ce ta yi wuya ba, kawai himmar karatu ce dai ka rasa. Duk wata ƙwaƙwalwarka tana da kyau, amma dole ne ka shayar da ita da karatu da kuma ƙoƙari. Ka yi aiki da himma a makaranta, kamar dai Hafsa. Idan dai ka shuka himma yau, to ba shakka gobe kuwa sai ka girbi nasara. Mudan ya ɗauki darasi mai zurfi. Daga wannan rana ya rage lokacin wasa zuwa rabin sa'a kacal a rana. Ya fara karatu kowace rana, kuma idan bai gane wani abu ba, sai ya nemi Hafsa ta koyar da shi maimakon ya roƙe ta amsa kai tsaye. A jarrabawa ta gaba kuwa, Mudan bai zo na ɗaya ba, amma ya samu maki mai kyau wanda ya sa shi da iyalinsa alfahari. Ya gane cewa himma ita ce hanya mafi kyau zuwa nasara,
kuma kamar yadda ake cewa himma ba ta ga rago. Darasi. Aiki da himma a makaranta yana da matuƙar muhimmanci. Kada ka dogara ga wasu ko kuma ka bari wasa ya cinye maka lokaci baki ɗaya. Himma a yanzu tana kawo nasara mai daɗi gobe. Kowanne mutum yana da basira a zuciyarsa, amma dole ne ka yi ƙoƙari kafin ta bayyana kanta. Yaya kake gani kuma idan Mudan ya yi amfani da himmar da ya koya don ganin ya zama mafi ƙwarewar ɗan wasan ƙwallo?